haka ne ma a babin azumi aka ce wa atimmu siyama ilal layl ba a ce ilal maghrib ba saboda haka shigan duhun dare kuma shine rana ta bace a sashin da kake rana ta bace a sashin da kake ba kursi shams ya bace daga ganin idonka ba idan gudan rana ya bace daga ganin idonka amma ranar tana nan a sashin to lalle lokaci bai har wadannan nake ba ku misali ce da a wannan lokaci namu da ake dogon gini kaga gini mai hawa 100 da za mu kaddara akwai dogon gini hawa 30 masala sai ya zama na hawan ƙasa rana ta faɗa a wurinsu amma wanda suke hawa na 30 suna ganin rana to muna tambaya na sama da suke ganin rana za su iya shan ruwa amsa a to na ƙasa da ba su ga rana ba za su iya sha shi ma amsa a in ku haka ce mana na ƙasa baya ganin rana saboda haka ya sha ruwa tun da na sama ko sai ranarsa ta faɗa alhali duk suna wuri ɗaya ne sai mu ce maka to lalle wannan zai zama da rikici dangane da al'amuran faɗuwar rana saboda haka ba faɗuwar rana gudan rana ya ɓace daga idon ka shine lokacin magariba ba faɗuwanta daga sashen da kake kuma ana sanin faɗuwanta daga sashen ne ya zuwa gushewan abin da ake kira humratul mashriqiyya jajatan gabas in rana ta fada ta yamma to tana barin ja a gabas ba jan yamma ba jan yamma shi ake cewa shabaki shi ya bace lokacin isha kenan to jan gabas muke cewa humratul mashriqiyya jajatan gabas in rana ta fada zaka ka dubi gabas sama a gabas zaka ga haske to in wannan hasken mutukan yana nan tana nan a sashi ko da ba ka ganin ta to in jajatan gabas ya bace to rana ta bar sashin yanzu lokacin magarba yayi kazalika lokacin azumi ya lokacin shine gasar illal ke duhun dare yanzu ya shiga kina yanzu ba sauran hasken rana a area tsakanin faduwan qursus shams da bacewan jajatan gabas duka daga minti 5 ne zuwa 10 ba dadewa yake amma wasu an saurara musu cewa da zarar sun kursu samsu ya bace sai su sha ruwa saboda su kan sha ruwa lokaci bai ba saboda faɗin Allah ta'ala ya wa'ati musu yama ilal layl ba ilal maghrib ba ilal layl ma'ana layl kuma ga sakin layl wannan ittifaqan yana magana kan magriba ne amma ba a ce maghribi shams ba ga sakin layl Allah ya ce ko ba lura ga sakin layl na'am ga sakin layl nan yana shiga ne sanadiyan faduwar rana saboda hasken rana ne yake sa ko ta faɗa kake ganin yanayi da ɗan haske saboda tana idan ta ɓace a siyan to duhu zai fara shigowa to ga sakin laili kenan lokacin magariba ke to da ranar lokacin magariba yayi kuma zai zama lokaci motassi da magariba to yaushe ne lokacin da yake zama ƙarshen lokacin magariba da isha wasu na cewa kafin alhujir yake amma suna cewa a rabin dare ne ganin cewa za mu karanta cewa ko wani sallah din ko da yake ba ta zama wajibi a haƙƙin kowa ba amma ita ma sallah ce ma'abuciyar lokaci saboda haka tsakiyar dare shi ma in ka daidaita lokacin faɗuwar rana da lokacin ketowar alfijir ka ɗauki rabi to rabin shi ne tsakiyar dare abin da ya shiga kamar yadda ake zawali abin ya shiga ɗaya ɓangaren ya shiga rabin dare na ƙarshe abin da ya zo na farkon ya zama rabin dare na farko to saboda haka ana cewa lokaci motarsi da magarba shine wannan faɗuwar rana na hakika na shari'a shine ɓacewan jajasan gabas shigan da sakin laili kenan to lokacin magarba kenan motarsi da ita lokacin motarsi da isha kuma wanda ba za a sallaci wata sallah ba sai ita shine kafin tsakiyar dare gwargwadon a sallace shi to tsakanin wa'annan biyu to lokaci ne wanda suka magarba da isha suka tarayya saboda haka da zaran an magarba za a yi yin isha ko ba lura ba har ya zuwa rabin dare to bayan rabin dare an shiga lokacin wata sallan wanda za mu karanta wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan